mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi zara saida. Mu ne mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi zara saida. Tafiyar ruhi ta kai isar da mu maganar mu muke cikin tawassali zuwa halarar cikar isar isa da ta bulla cikin gida na munzali. Sirrin sirri mu je batuli ce hasken da ake ado da tozali. Soyayyar shugaban mu bai cika sai an hadar da na saida. Assalamu alaika ya ubangida jagoran kaunu mai dubin isa mai Mahamudu Hamidu a yau kofar ludufin kuza na kwankwasa ku ne inuwar da ke ta yaduwa ka nufe ni na je a can na durkusa a yabe ka da baituka mu haƙiƙai duka wanda ya ji su sa ya jaddada. Ku ne mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi zara saida. Mai girma zuljalali rabbana ka rubayya salati tanga shugaba sa'alai har da duk sahabi da dukan shuraba ba za na bar su ba. Ni'imar sirrin salati ya zuba ya zame mu na ɗaukaka da cigaba a daɗa majikin mu'azzamar yabo gun sai da nisa ya abida. Kai ni ma zai isar da gaisuwar da take da jinjina ga auliya man adali ilahu ya faɗi ayar na nan kusa ku bibiya. Jayi Ahmadu mai tijaniya jilani da gausi masu kulliya. Jayi kaura da jayi isa har saka Adamu ta wasa na jaddada. Assalamu alaikum mai yawan rabon alkhairi zara gani nan tahe ku yi min lutufin da kun ka saba me in zo a cikin su ta ma da hai Allah jalla da do salatika ga rasulu da ali wa sahabi falalar ci ta ba mu so da tabbaci da yaqini san ku yar Muhammada. Mu ne mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi zara saida. Falalar girma mu doka tambari duka masu rabo su zo su sallama kun wadda idan ta kara so a gudu ka ruhin al'umma yana tsima in tai magana ta ratsa zuciya lafazinta yana kama da mai kama babbar hikima diyar hakimu ce ambatan ku da san ku za mu jaddada. Ya mai raba duka ayyukan rabo da taban kofin ruwa na tsotsaya in sha na shagaltuni da zuciya baiti na yabo ya zama abin biya. Maganar sirri a barwan zuciya shauƙin mu ya tashi har ya zagaya mu dai fatan mu da'ima a ce kun karbi yaban mu na saida. Babbar waraka ga dukkan mumine likitar zuciya a bani magani haske mai haskakar da zuciya kuke mu nazarata a tuntuni. Allahu ya haska na ku zamani ku koko ka haska na mu zamani ba dan ku ba ya uwar gida Ali da mun rasa gata yanzu har da da. Ne mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi zara saida. Babba saida a bar yabo ai saida tun nisa izara ce kai har da rijalu bance da so ba lafazin maganar mu babu ce kuce ita ce in har da ƙara so a gunan take ubangidan mu sai ya ce kowa ya miƙe ya jinjina mata to kun ji cikar isa ta saida. Daga nesa idan ka hangi saida ai sai ka zata ubangidan mu ne sirri ɗaya ne ku daina tantama Mahamudu da sayyadar mu haka ne ya sirrin ɗai da ke cikin ɗaya maganan nan gata na a bayyane can baya a baituka ana faɗa ta ɗaya a cikin ɗaya mu jaddada. Babban ludufi ado da tozali sirrin da yake cikin gidan Ali wato ta gaban gabatuwar isa labbaiki mafi kama da munzali. Ta ina nazari yakan tuno ki ne yar annabi shugaban mu Abdali. Ta ne matsayin ki zara sayyida sai rafi da shugaban mu Ahmada. Ku ne mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi zara sayyida. Ku ne haske na duka ko ina duka masu musu su zo su bincika bautar Allahu dole wajibi sai an sayya ku ne take cika har ma abuwa yake saboda ku darajar matsayin ku gashi ta cika. Mahamudu da zara babu tantama shi abidu ne batulu abida. Lallai yau zumar ciki yabo zakinta ya zakakar da mabiya wato manufar yabo kamar yabo baiti ya wuce zuwa ga aliya ya zaba mai kama wanda ke yabo da tamama ya reki kama zuciya sannan a daga aje da mu a ta halar zahara una na abida.
wadatuwa a zahiri ludufin begen ku yau muke shiga ba alfahari muke ba yan uwa maganar mu muke a yau taga daga wasu na suka waɗansu na yabo amma haka gobe za mu zazzaga ba ma gajiya a baitukan yabon mahabuballahi har da saida ne mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi zara saida ma shakka ga masu ce maganar ko a yau ba za mu ji ta ba mu fannin baitukan ki saida insha Allah ba za mu bar su ba ka sani kai mai nufin ka tsai da mu da ma ka bari ba za ka gan mu ba mai sa ba shi yake yawan faɗa bakin mu da ran mu za su jaddada. Assalamu alaiki tarbiyar ilahi tarbiyar rasulu sayyida na jaddada sallama mafi cika a gare ki ado na yanzu har da ku yi min izini a bangaren yabo ko yaushe na zo a can na jaddada ba dan na kai na ce a bani ba domin abuwar kuna na sayyida. Maulati zara garkuwar rabo ku yi kyautar nan ga wanda ke yabo wannan da yake tawassali da ku a cikin begen ku dan bidan rabo ki yi ma duka sha'irai a ko ina madadin halar kudu ya zuzzubo baba ga surau da dan su Aisha mu ke ta yaban kina na saida mu ne mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi zara saida baitin saidar gadan ku ne sannan kuma kankanin cikin ku ne shu'ara ku da bana waka faɗu ku daga ne a in dago a bayyane daga taskara an bata muke yabo ruhinta a tawa ai sufar mu ne yan annabi da'iman kawai muke taken mu a hadiman ki saida. Allahu kayo dubun salatika adadin da bai musaltuwa matukar haske zuwa duhun dare sun bayyana to ya kara linkuwa zamo waraka ga cutukan cikin zuciyoyin kaunu si ta wankuwa halalar shi ta saukata ta yanzu ba ta cire kunci bi jahi saida. Rahmanu mai kira aji kowa ka kira shi dole zai tahi ya Hamidu dole in yi godiya Al-Fatihu kara bani fatahi na isar da nufi ka buɗe zuciya daga nayi yabo a take zai tahi alhamdu ka zul jalali rabbana ka nufe ni a gobe ma na jaddada ne mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi zara saida alamin hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi kun sauraron kasiya daga dan uwan ku manzo Allah Abdulwahab Ibrahim wanda aka fi sani da Abdulwahab Raudat karkashin taskar ambato Nijar tawa ai sauraro da lafiya.